أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. har yanzu dai 20 ga watan zulkada shekara ta 1434 mun ƙara zuwa domin ci gaba da wannan darasin namu mai taken guzurin amare da 'yan mata, inda za mu ci gaba akan maganan adamul hibra, rashin sanin a yadda ake saduwa. Shi ma ya kana kawo matsala. Mace in ta zama bata waye ba ta wajen saduwa da miji to akwai matsala. Kuma wallahi ina rantsewa yawan matsalolin da yake faruwa tsakanin mace da miji, wanda mutane sai su dinga cewa mace da miji ai asirin su sai Allah, mace da miji kaza ba a shiga tsakanin su, ba a jin asirin su, duk ƙarya ne. Babban asirin da yake tsakanin mace da miji shine wannan. Idan namiji baya samu ya koshi da matarsa, ba ta nuna masa irin abubuwa masu daɗi a makwanci, to duk yadda take mijin zai kita, duk yadda take zai dinga jin haushinta, duk yadda take matsala zai shiga. Shi yasa kullum shawara na ga mata su yi kokari su waye. Shi yasa ma abin da yasa na rufe ido nake son in ga na farkar da mata da 'yan mata da wanda suke gidan mazaje da wanda sabon shiga da wanda nan gaba za su shiga, duk in farkar da su ga irin wayannan abubuwan da na sani game da rayuwa tsakanin mace da miji, domin su yi amfani da shi rayuwarsu yi daɗi. Idan ba haka ba wallahi duk yadda kike sai ki rasa kan yadda zaki ki samu bakin zaren matsalan da yake tafiya tsakanin ki da mijinki. Ki dukkan abin da zaki a duniya, ki dukkan biyayyan da zaki, ki dukkan kirkin da zaki, idan ya zama baki da wayewa ta wajen saduwa, ba kya biya masa bukata, wallahi ba za ku yi zaman lafiya da mijinki ba. Ya kamata ki gane. Malam yace adamul hibra, rashin wayewa ta wajen saduwa. Wa kada tu'anil mar'atu min adami hibrati zawjiha al-jinsiyya. Wata matan ma tana jin haushi, tana ji a jikinta idan mijinta ya zama bashi da wayewan saduwa. Haka wani mijin ma kaman dabba, shi kawai in ya ji bukata kawai dai ya zo ya ware kafan matarsa ya shiga ya biya bukatansa ya fita, in ba haka ba abin da ya sani. To mata suna jin haushin irin wannan. Haka matan da ita in mijinta ya zo ya hau kansa kawai tana kallonsa da haka ya gama shirmensa ya sauka, wannan ma maza suna jin haushinta. Sai malam ya ce fa alaiha fi tilkal hala an takuma hiya bi iksabil hibra. In ta ga mijinta ba shi da wayewa ta wajen saduwa, ita kuma wayayya ce, tana so kuma a dinga wasa da ita, a yi wasa da nononta, a yi wasa da duwawunta, a yi wasa da gabanta, a yi mata kisa-kisai, a yi rayuwa da ita kala-kala, a kwanta da ita a tsaye, a zaune, a jingine, a rigingine, duk tana so. To ta yi kokari ta koya wa mijinta irin wannan. Malam ya ce an tariki musharakati halahu, ta hanyar da za ta yi tarayya da shi fil amaliyatil jinsiya a lokacin saduwa. Wata ta dalla ubi dauril akbar, ita ta yi kokari ta ɗauki babban kaso ta wajen yadda za ta yi ta ji daɗin rayuwanta fiha wata sarihuhu bima yumkinuha, kuma ta gaya masa frankly abin da take so. Wai ni me yasa ka in mun kwanta da kai baka min wasa? Wai me yasa abin da sauran mata maza suke yi ya kamata kai kaza? Ba mamaki wata ran ta faɗi haka zai fahimci wani abu. To sai ta yi kokari, ni fa ina so ka dinga taba min kan nono, ina jin daɗi. Ni fa ya kamata ka dinga wasa da gabana, ina jin daɗi. Ya kamata ka kama ni. Wata ma hakan ba za ta iya faɗa ba saboda kunya ko wani abu. To ya za ta yi? Sai ta yi nuna masa, sai ta yi masa hannunka mai sanda, ta dinga kai dan nonon nata kusa da shi haka ko kusa da hannunsa dan ya taba, ko kuma ta ɗauko hannunsa da hankali ta kawo kan nononta, wannan ta yi masa me ka taba nan, ko kuma ta janyo hannunsa ta ɗaura kan gabanta, ta yi masa me ina so ka yi wasa da nan, ko kuma ta zo ta dinga goga masa jiki haka, tana son me tana so a yi wasa da ita. To sai ta dinga koya masa ta irin wannan hanya na dabara. Malam ya ce fa alaiha fi tilkal hala an takuma hiya bi iktisabil hibrati an tariki musharakati lahu fil amaliyatil jinsiyya wa tatadallu bid dawr al akbar fiha wa tusarihu bima yumkinuha an tusarihu bihi duna jar. Kar ma ta ji kunci in za ta sanar da shi irin wannan abun, ko za ta yi saboda li mashairihi, ita ma saboda za ta faɗa masa hakan ne fa dan ta ji daɗin kanta kuma ta ji yadda shi daɗi shi ma da kansa. Wa yumkinu hal isti'anatu bi ba'd al-kutub allati takaw fi misli hadhihi al-halat, tanfaw fi misli halat, kuma ta yi kokari idan akwai wani littattafin da ta sani, ko na larabci ne in mijin ya iya larabci, idan na turanci ne in mijin ya iya turanci,
idan kuma na Hausa ne duk dai ta yi kokari ta kawo mijin ya karanta domin ya samu irin wannan ilimin, ko kuma ta yi masa dabara ta zo ta aje a gida ko da ba za ta bashi ba. Wata ran sai ce wannan littafin me ne, in ya ɗauka karambanin nan ya karanta sai ya samu ilimi a ciki irin abin da take so. Ko kuma ta kawo ko da a kaset ne irin abubuwan da aka yi kamar irin wanda muka yi nan da saura dai haka, wanda dai in dai ta san wani malami ko wani yayi haka wanda akwai irin wannan karuwan a ciki, sai ta ɗauko ko ta kawo masa ya ji cikin dabara, shi ma sai ya kokari ya koyi irin wannan, saboda akwai bungaye a cikin maza su ma wanda ba su iya hakan ba. Malam yace sur'atul kazaf, yawan zubar da mani da wuri. Idan mijin ke zama daga ya hau kanki kawai jikinsa zai zo, daga ya fara taba ki jikinsa zai zo sai ya kwanta bai da amfanin komai, to ya zaki ki magance? Malam yace kada ya kona rajulu sari'ul kazaf, wani mijin za a samu yana yawan zubar da mani, daga ya hau kan mace tuni mani zai fita jikinsa sai ya kasance jikinsa ya mutu. Wa hadha yu'addi li adami ishba'il mar'ati ishba'an kamila, hakan zai sa mace ba za ta koshi da mijinta yadda ake so ba. Wa ilaju zalika, yadda za a magance haka ya kono bi muhawalati sarfi fakrin rajuli bi ayyi sarifin, sai ta yi kokari ta juyar da tunanin mijinta da hankalinsa da dukkan abin da za ta dauke masa hankali, sawa'un min kibali ko ta bangaren sa huwa shi din, aw min kibali imrati ko matarsa ta yi kokari ta yi masa, hatta ta tula fataratu almula'aba, sai a yi kokari a yi wasa sosai. Misali mutum ya san cewa daga ya sadu da matarsa mani zai fita jikinsa ya mutu, ba zai iya dadewa ba, sai ya yi kokari ya ta wasa da matarsa, ko kuma in shi ba zai yi wasan ma matarsa ya yi kokari ta yi ta wasa da shi, su yi ta wasa kafin su fara saduwa, a dinga juyawa akan makwanci, a dinga birgima, ana taba jikin juna, ana kisa kise har su samu kaman za su biya bukatansu, to sai a zo a sadu. A wannan lokacin ba zai zubar da mani ba, amma ya zubar to an riga an biya bukatan juna. Malam yace wal ba'd, wasu mazajen kuma ya hullu bi addil masailil hisabiyya fi zihnihi, wani yana tunanin kamar misali irge ko na makaranta ne ko na kasuwa. Misali ya zo gida yana lissafi, gobe din nan akwai 25,000 a wajen wani, miliyan 1 a wajen kaza, kaya kaza 10,000 kaza kaza kaza. Irin wannan tunanin da lissafin shi ma yana kawo namiji matsala a wajen saduwa da matarsa aka ce, ko ya zama mai yawan zubar da mani da wuri, ko kuma ya zama ma kwata-kwata baya jin sha'awar matar ma. Ya kamata mutum ya cire irin wannan shi ma in ya zo gida. Au yu'idul hurufa bi wad'in ma'kusun aw nahwa zalika, wa 'alal mar'ati an tasbira wa tu'ina zawjaha ala ilaji hadhihi al-hala wa tuhadhdhira wa tahzara ashadd al-hazari min lawmihi aw as-sukhriyati minhu, wa illa sa'at al-hala wa rubbama wasalat lil unna. Malam yace matan da ta san mijinta yana cikin irin wannan matsalan na lissafe da wasu abubuwan da har zai kawo matsalan da zai dinga zubar da mani da wuri, ko kuma ba zai kusance ta yadda take so ba, to ta yi kokari ta yi hanyar da za ta magance wannan abin, amma kar ta nuna masa cewa, ko ta yi masa izgili, ko ta ce kai dinnan ba namiji bane, ko ta rena sa har karshen ta ma abin ya kai zuwa ga unna, ma'ana rashin lafiya ta gaba ɗaya wanda ma kaɗan da take samu ma sai zo ya gagara. wa kad zakara al-murtada a az-zubaydi fi sharh al-ihya ilajan lidhalika, wani malami a cikin wani littafin sai ya kawo maganan haka. malam ya ce yadda za a yi magance, faƙala sai yake cewa idza kana zawju sari'ul inzal, idan mijinki yana yawan zubar da mani da wuri, wa zawjatu bati'atun, idan matar kuma ta zama tana da slow sosai. Akwai irin matan da suke da slow, za a yi ta saduwa da su amma su bukatan su ba zai biya ba, a yi ta yi mani ba zai fita a jikinsu ba, har mijin nasa zai fita ya gaji ya sauka kanta, amma ita har yanzu jikinta bai zo ba, to ita ma tana da matsala. Malam ya ce fa alaihi an yutila muda'abatuha, mijin kuma shi sai ya dabara, in ya san matarsa ba ta zubar da mani da wuri, sai ya ta yi mata wasa. Idan aka zo makwanci, nonon nan ya ta wasa da shi, duwawun nan kar ya bari, barjin nan ya ta sa yatsa ya wasa da shi, ya tsumbace ta tun daga gashin kai zuwa kafa, ya ta birgima da ita, ta ji sosai kafin ya zo ya sadu da ita. Malam ya ce alal firash, ai hakan akan makwanci, wa yaksiru iltizamaha, kuma ya ta makalkale mata. Irin wannan lokacin an fi so a tube matar tsirara, shi tsirara, ya zama ai ta wasa da jikin juna, wa masu shafatai ha, ya ta tsotsan bakinta,
wal abasu bi sadiha yayi wasa da nonuwanta, wato hassisu aliyatai haye ta bincikan duwawunta yana wasa da ita, wa a'ala zahari haye wasa da gadon bayanta, waje jambai haye ta wasa da gefe gefenta. Fa in bada alaiha tagayyur, idan ya ga cewa ta canza alama, ta ji cewa ta ji taɓi, dallaka buzraha birasi zakarihi, sai ya ɗauko kan azzakarinsa ya ɗansa a cikin farjinta, amma kar ya sa gaba ɗaya, sai ya ciccura ya jujjuya shi a ciki, ya ɗan taɓa kan ɗan sakanta ɗin ta sake ji. ya ce alhuwaini wa yastamirra ala hazil hala, ya yi da hankali haka ɗin yana yi dunan ilaci, amma kar ya sa gaba ɗaya. Fa'izar ta adad, lokacin da ta ga cewa jikinta ya girgiza, wata gayyara launinta ya canza, wata kallasar wajaha, fuskanta ya fara tattaruwa, ta fara jin wani abu, walta zamathu, sai ta fara ɗan kakkama shi, aulajahu, sai ya sa azzakarin nasa gaba ɗaya, ruwaidan da hankali, hatta yasla ilal akhir, har ya je ƙarshe. wa yuharrikuhu dahilaha, sai ya girgiza azzakarinsa sosai a cikin gabanta, bi shiddatin duna ikhraj, yayi tas abin nan tafiya yana zuwa haka irin na saduwa ba tare da ya cire ba. Fa iza la tujad imra'atun bati'a fa innahu la tujad imra'atun bati'a illa anzala fi hazil lahaza, babu wata mace a duniya wanda ba ta iya cire mani da wuri, in aka yi mata haka a lokacin sai ta zubar da maninta. Wannan shine maganinsa. Amma iza wasalat hala ila alwad'il mardi, amma idan matar ta zama ba ta da lafiya, wa huwa hudusul qazafi fi akallu min dakikatayn, akwai irin matan da ba a zama minti biyu su za su yi inzali, ba zai wuce minti 1-2 shikenan maninta ya zo, to ita kuma ya za a yi mata? Fa yahtajul amru ila tadakhul tabib, ya kamata a kai ta wajen asibiti, ko kuma mijin ya je wajen asibiti a duba sa me yake sa yake zubar da mani da wuri din, saboda zubar da mani da wuri zai sa mutum ba zai ji daɗin saduwa ba, haka mijin haka matar. Abu na gaba, albutu shadid, idan ya zama miji yana da tsananin sulo, ko matar ma tana da tsananin sulo, to yanzu mun faɗi na matar, mijin kuma ya za ta yi, shi inda shi ne mai tsananin sulo ɗin. malam ya ce kazalika albutu shadidu fil inzal, idan mutum kuma ya zama baya inzali da wuri, yana da tsananin zubar da mani, wai maninsa baya zubuwa da wuri, kada yi uzil mar'a, sai kaga yana cutar da matarsa. Ita din gashi jikinta ya zo, amma shi har yanzu ita din jikinsa bai zo ba, amma shi jikinsa ya zo, sai ya sauka ya barta, to hakan akwai cutarwa. To a wannan lokacin ya za a yi? malam ya ce kada yi uzil mar'a, zai cutar da mace, wa yuzibu anha faurataha, fa alaiha fi hadhihi hala an tusa'ida zawjuha, matar ta taimaki mijinta ala sur'atil inzal, akan yawan zubar da mani da wurin nan, bi turkil isarati allati ya'ati tanbiha alaiha, ta yadda ita ma za ta yi kokari ta yi masa wasa, ki shafa masa duwawu, ki shafa masa a nonon ki dinga runguman sa, kina tsotsan bakin sa, ki masa duk abin da ke ma zaki, shi ma ya rikice, ya haukace, ya shiga abin nan nasa. A lokacin tukun sai a samu ai kokari ke sai ki kai hannunki ki ɗauko gabansa a zakarinsa da hannunki, sai ki samu ki ɗaura kan gabanki, ki nuna masa cewa alamun yanzu kam lokacin sawa yayi, to shikenan a lokacin shi ma insha Allah zai samu maganin wannan matsalan da yake ciki. malam yace an tusa'ida zawjaha ala sur'atil inzali bi turkil isarati allati ya'ti tanbiha alaiha, wa tuhawilu tajannuba kullu ma yushgilu balahu min mushitat, kuma ta yi kokari ta nisanci dukkan abin da zai sa da mijinta ya zama yana da sulo, ma yushgilu balahu min musbitat. ar-rajulu laysa alatan jinsiya, malam yace shi namiji ba wai wani abu bane kaman wani na'ura, ko wani abu ne wanda yake amfani da abin nan kansa, ko kuma wani abun bature. wa alal mar'ati an ta'lama anna zawja laysa alatan jinsiya, fa inna nishatar rajuli jinsi la yumkinu an yanfasila an ta'siri halatihi nafsiyya, mace ta san cewa shi namiji yadda halinsa na saduwa din nan la yumkinu an yanfasila an ta'siri halatihi nafsiyya, baya rabuwa da halinsa na rai, ma'ana duk lokacin da ya samu wani matsala na damuwa ko na bacin rai ko na fushi, yana masa tasiri a lokacin saduwa. wa hayatihi al'amaliya, ko kuma irin aikin da yake gwargwadon wahala ko wani abu.
harijal manzil a waje. In ya je sha wahala ya gaji sosai ya dawo, shi ma zai sa a wannan ranar ba zai aikin kirki ba a wajen matarsa. Bazzauji mashgulu zihni, da kuma mutumin da yake da kwakwalwansa kullum yana bizi haka, yawan tunani da wasu abubuwa. Awil kalaki, ko kuma wanda yake cikin bacin rai. Awil humum, ko kuma wanda kullum yake cikin damuwa. Ya killu adatan nishatahul jinsi, yawanci baya iya gamsar da mace ta wajen jinsi, ta wajen saduwa bai da nishati. Wazzaujatul mahira, amma ita mace wayayya mai hankali, hiya allati tastati'u fi hadhihi alhala an tatakarraba min zawjiha, sai ta yi kokari ita din ta kusanci mijinta da wasu wasa da wasu hikimomi da zai yi kokari ta take sa masa nishadi. Wato sa'iduhu, sai ta taimake sa fit takhallusi mimma ya akiru, da abin da yake kawo masa matsalan nan sai ta yi kokari ta gusar da shi. Malam yace kama anna alaiha iza wajadat fi nafsiha uyuban, idan har mace ta samu wani aibi a cikin ran, ta samu wani damuwa, to asiru ala istimta'i zawjiha, to ita ma fa tana iya cutar da mijinta ta wajen jin dadin sa. Misali, ita ma tana cikin fushi ko tana cikin damuwa, sai ta ga cewa ba za ta iya biyan bukatan mijinta sosai ba, ko kuma ba ta jin dadin saduwa din ma kwata-kwata, ita saduwa ma abun wahala ne a wajenta, to sai ta yi kokari ta nisanci irin wannan abubuwan. Ita ma an tusariya ila istisharati zawul hibrati, sai ta yi kokari ta nemi shawara a wajen mutanen da suke da ilimi. Awul ilaci, ko kuma ta yi kokari ta yi maganin abin da yake daminta, tibbi, maganin likita. In tuija lizalika, in aka bukaci hakan. Malam yace mukaddimatul jima wa turkul isara, yadda ake a gabatar da saduwa da kuma irin yadda za a tayar da sha'awan juna. Wa hazi turk wal mukaddimati ta'malu ala isarati shawa ila al-hadd alladhi tatimmu minhu al-amaliyat al-jinsiyya ala al-wajh al-akmal. Malam yace abubuwan da zai faɗa anan dinnan to zai iya sawa ya zama sanadiyan da za a iya biyan bukatan juna ta hanyar da ya dace. Fatitimmul lazzatu, jin daɗi din sai ya kammala. Al-matluba, jin daɗin da ake so. Wa yakhrijul mani bi tamamihi, kuma mani zai fita a jikin mutum ta yadda ya dace, cikakken mani. Wa tuaddi ila ifrazil mani din zai ta fitowa min ar-rajuli wal mar'a, jikin namiji da mace. Wa huwa maddatan lazija, idan baki san menene mani ba, shine wani farin ruwa da yake fita mai yauki. Tusaidu alal ilaci, wanda yake taimako ta wajen shigan azzakari. Wa biha mawadun mutahhira tusaidu alal hifazi ala hayatil hawaniyal manawiyya. Wannan malin yana magana ne akan mazi, amma sai ya kawo maganan mani a wajen saboda kuskure ta wajen rubutu. Ma'ana mazi idan ya fita a jikin mace da miji suna taimakawa sosai. Misali, idan mazi ya fita, idan matan nan farjinta karami ne, to mazi zai taimaka a zakari ya shiga gabanta cikin sauki. Idan matan nan tana da a tsukikken farji, mijin yana da azzakari mai kauri, to mazi yana taimakawa ta yadda ba za ta ji zafin komai ba. Idan yarinyar nan karama ce, mijin ya fita, shi ma mazi yana taimakawa. Mazi yana da amfani sosai, sannan kuma yana da wasu sinadaran da yake kashe cututtuka, kuma yake wanke farji. To saboda haka a yi wasa sosai tsakanin mace da miji, sai sun ji cewa mani ya jika gabansu, mazi ya jika gabansu kafin su sadu da junansu. Malam ya ce wa kada aji jima'a ulama al-fursi wa hukuma al-hindi, malamin Paris da malaman India sun tabbatar cewa arifina bi ahwal ba, wanda sun san saduwa tsakanin mace da miji, ma'ana suna da ilimin saduwa sosai, suka ce ala anna isarata shahawati wa istikmalil mut'ati la yakunu illa bi muwafaqati tamma min al-mar'a. Ba yadda za a yi namiji ya ji daɗin saduwa, ba yadda za a yi biya bukatansa, sai lokacin da matar ta ba da kanta ta yi muwafaka ga mijinta 100%. Wata sannu'iha li ba'aliha, kuma ta dinga wasu abubuwan da za ta yi wa mijinta na tada hankali, ta wajen karairayanta da wajen nuna masa wasu abubuwa na tada hankali, da goggoga masa wasu gabbai, da kuma yi masa wasu abubuwa mai daɗi. To anan ne namiji zai ji daɗin mace, amma in ba haka ba, ba zai ji daɗin mace ba. Fi waqti nishatihi bima yatimmu bihi shawatahu wa takmalu mut'atahu min at-tawaddudi wat tamalluki wal ikbali alaihi, yadda matar za ta yi masa irin wayannan abubuwan kamar yadda muka faɗa. Wal masulu bayna yadayhi fil hay'atil ajabiyya wa zina, kuma ya zama tana zuwa ta dan dinga
zama a gabansa ko ta kwanta ko ta dan wuce da wasu abubuwa wanda zai tayar da hankalinsa. Misalin a ɗakin kwanciya ne, kamar a cikin ɗaki ne su biyu ko a gida ne ba kowa, sai ta sa irin kayan da zai tayar masa da hankali. Ta dan sa irin wani body hop haka wanda gashi nan ana ganin dan cibiyan a waje haka, wanda ana ganin nonon haka a tsaye a tashe. Ko ta sa irin wani kayan da idan ta zo kusa da shi za ta yi wani abu ta dan tsunkuya yadda ya dinga kallon nonon ta haka. Ko kuma ta sa wani kayan da za a dinga ganin gefen wani cikin ta haka. Ta sa wani matsatsen kaya, ta dinga yin ado, ta sa kayan kanshi, in ta zo ta wuce kusa da shi ya ji kanshi. Wayannan duk dabaru ne wanda mace za ta yi ta tada hankalin mijinta. Idan mijin ya haukace bai san ma lokacin da zai tashi ya rungume ta ba, to irin wayannan shine zai sa namiji ya ji daɗin matarsa. Malam yace wazina da yawan adonta, almuta zarrifa allati tuharriku zawil inkisar, wanda yake rikitar da maza, wal futuri, wanda yake rikitar da mazan da suke da karaya ko kuma suke da lalaci ta wajen kusantan mace. To amma duk lokacin da mace ta yi irin wayannan abubuwan shikenan hankalinsa sai tashi, duk da bai da sha'awa amma sha'awansa zai mota. Wata zidu zawin nishatan, wanda kuma dama su mayun mata ne, zai ƙara musu maita. Wa yati fi fasli sifatil mar'ati salihah annaha shadidul shawa ma zawjiha. Malam yace a cikin fasalin da ake magana akan siffar mace ta gari, ita mace ta gari mutumiyar kirki yana daga cikin siffanta ya zama shadidatu shawa, tana da tsananin so da sha'awa ma zawjiha tare da mijinta, li darajatil majun, har zai zama kamar ma ba ta da kunya, wal khala'a, da kuma kamar rashin kunya shi ma. Wa zalika wasifat nisa'u ahli janna, wato shine abin da na faɗa a baya. Mace mara kunya miji yana son ta sosai, namiji yana son mace mara kunya. A ina yake son mace mara kunya? A cikin gida. Daga an zo ɗaki ta nuna masa ni fa bani da kunya, ta zama bayahudiya. Wani irin bayahudiya? Bayahudiya ta wajen gamsar da shi, ta sa kaya irin yadda za ta tayar da hankalinsa, ta yi tafiya irin na ta da hankali, ta zo ta zauna a kusa da shi, ta kama sa, ta rungume sa, ta yi masa kiss, ta yi masa wasu abubuwa. Ita da kanta za ta kai hannu, ta sa hannunta a jikin wandonsa, ta dinga wasa da gabansa. Lokacin da ake kwanciya za ta iya buɗe kafanta ko jikinta, ta ɗauki azzakarinsa ta ɗaura kan farjinta ko ta sa. Ita da kanta za ta iya zuwa ta tuɓe rigansa. Wannan duka mace tana gani in ta yi kaman za ta zubar da darajanta, to amma babu abin da namiji yake so kaman irin wannan ga mace. Shi yasa MC wani lokacin mutane suke rikicewa ko suke son su, domin MC ita ba ta da kunya. Ko a waje haka za ta iya zuwa ta same ka, ko ta dan kama riganka, ko ta zo ta tsaya tsakiyan ku, ko ta ce za ta rungume ka, ko ta ce za ta taba ka. To shi namiji galibi yana son irin wannan, mace ta nuna masa cewa ita mace ce, sannan kuma tana kwaɗayinsa ko kuma tana buƙatan wani abu, shikenan sai mutum ya rikice. To an fi so matar aure ta dinga yi wa mijinta irin wannan, ba abin zubar da daraja ba ne. Ko kwanciya aka yi ya zama ke ce za ki kama azzakarinsa ki sa a gabanki, to wallahi zai ji wani daɗi mara misali a wannan lokacin. Amma kika zama kaman gawa haka baki da amfani, kika zama salbiya haka, to a gaskiya kina da matsala. To sai malam yake cewa dan da haka ne ma Allah ya kwatanta matan aljanna da irin wannan siffan, kama sayati inda hadisi na ainihin rahazi, kamar yadda malam ya ce a gaba za mu faɗa lokacin da muka zo za mu yi magana akan rahaz. Malam ya ce hadaful unusatil awwal, manufar ma mace ɗin da kanta. Wai ita mace ɗin menene manufan mace ɗin, dan me ake son mace ɗin, ko kuma me ake so mace ta yi. Malam ya ce wata kulul katibatul garbiya, wata mata mai rubutu ita ma na abin nan daga cikin turawa, bi kitabiha, tana faɗa cikin wani littafin da ta rubuta, sunan littafin kaifa tasbahina imra, yaya zaki ki zama mace, me zaki ki zama mace. Domin yawancin mata kamar yadda kullum nake faɗa ba mata bane, suna nan dai ga sunan dai suna yawo, sun sa jambaki da hoda, sun ɗaura zani, sun sa ɗan kunne, sun sa warwaro, suna yawo, amma wallahi galibin su hakikanin mace din ba mata bane, yawancin su maza ne kawai a cikin kayan mata. To matar take cewa yaya zaki ki zama mace, sai ta ce an nafsiha wa naklan an tabibi wal jarahi wal alimin nafsani,
abubuwan da likitoci suka faɗa da malamin psychology suka faɗa ta ɗauko tana magana a kansu. sai take cewa sabata ilmiyan annan mumarasatul jinsi mumarasatan sahiha tuzawwidul mar'a wa kadhalika yuzawwidu rajula bi zadin atifi wa ruhi. yawanci saduwa da mace in dai an sadu da ita saduwa mai kyau, saduwa yadda ya dace, haka namiji in ya sadu da matarsa irin saduwan da ya dace, to hakan yana ƙara musu lafiya ta ɓangaren jikinsu da ta ɓangaren kuma ransu, suna samun kwanciyar hankali. wa yurihuhuma yana sa musu a hutu jismaniyan na jiki. wa yunsihima humumud duniya yana sa ya mantar da su damuwa na duniya inda an samu saduwa mai kyau. walau li fatratin, ko da na lokaci kaɗan ne aka samu ina haka saduwa. wa yutihu lahuma nauman amikan, zai sa kuma mata da miji su yi bacci mai daɗi mai kyau. hadi'an ya fazu lahuma nadaratahuma, wanda zai kiyaye musu jikinsu da lafiyansu da hasken jikinsu atwala muddatin mumkina, har zuwa wani lokaci mai tsawo. wata ƙulu take cewa innal insijama wa tawafuq, daidaituwa tsakanin mace da miji, tafiyansu ya zama ɗaya, ta yi masa muwafaka cikin komai din. ma'ana a lokacin saduwa mace ta zama ta yi wa mijinta muwafaka dukkan abin da yake so in ta biya masa bukata a halin irin yadda ya dace. huma hadaful unusati, wannan fa shine manufan mace din da kanta din, al'awwal na farko. wa shuguluha ash-shagil, wannan kuma shine aikinta da ake so ta shagaltu da shi. mace ta ce wai ni dinnan ma dan me yasa aka halice ni, me aiki na, me ake so in yi wa mijina. in ta san wannan kuma ta yi abin da aka halice ta dan shi, wannan shine manufar mace. to manufar mace babba shine biyan bukatan miji. hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna, khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. to saboda haka mace kayan jin daɗi ne. Nana Aisha take cewa mace kayan wasa ne, saboda haka mutum ya gyara kayan wasansa, ya yi wasa da shi yadda ya ga dama. to saboda haka babban abu shine ta biya bukatan mijinta. to biyan bukatan miji kuma baya samuwa sai mace ta zama wayayya. shi yasa malam ya kawo a cikin wannan fasalin akan wayewan mace ta wajen saduwa. ta yaya kuma za a gane wayewa kuma mace ta zama a waje tana da kunya, in ta zo daki ba ta da kunya. mace wayayya kai za ta iya zama a gaban mijinta ma tsirara aihuwan uwarta domin kawai ta ɗauki hankalin mijinta. yana zaune ma kai ko karatu yake, kai wani wanda zuciyarsa bai hakuri ko sallah yake, daga ruku'u ba sujada sai ya wuce kawai. saboda me? saboda yadda za ta yi ta tada hankalinsa. mace da ta san kanta za ta iya zama a gaban mijinta, ta buɗe jikinta, ta nuna masa kayan fitina. mace tana da abubuwan da za ta yi ta ɗauki hankalin miji da yawa, amma da yake yawancin mata ɗin ba mata ba ne, ba sa yi wa mazajensu haka. ki buɗe wani waje, akwai inda a mijinki in ya kalla a jikinki, wallahi duk yadda yake baya son saduwa, duk yadda yake cikin matsala, a lokacin sai ya yi sha'awa ya sadu da ke. musamman kamar in zai kalli gabanki firi haka da ido, ko kuma ya kalli nononki firi tsagoransa haka a buɗe a gabansa yana kallo, ko kuma a ce kin zo ke da kanki kin kama sa, ko kuma kin sa hannu kin fara wasa da gabansa, ko kuma ke ce kika ɗauki azzakarinsa kika ɗora jikinki ko kika ɗora farjinsa. wannan duka in kina da wannan dabarun, mace duk namiji duk yadda yake sai hankalinsa ya motsa kuma sai ya biya miki bukatanki. to amma yawanci suna ganin yin haka din kaman abin kunya ne, kuma kaman abin zubar da daraja ne saboda ƙauyancinsu. to malam ya ce wa alaiki an tubzuli aksa ma tastati'ina min jahadin lil wusuli ilaihima, sai ki yi kokarin dukkan abin da zaki yi kokari kin yi, ki ga cewa kin biya bukatan mijinki kuma kin yi irin wayannan abubuwan domin ki samu ki je ki biya masa bukata. malam sai ya ce fannul isaratul jinsiyya fil hayawan, hatta dabbobi ma lokacin saduwansu akwai fanni da suke kala-kala ta wajen su biya bukatan juna. sai ya ce wa isaratu shahawati sunnatun fi mahlukatillahi amma, shi tayar da sha'awa tsakanin ma'aurata wata tafarki ne wanda dukkan halittun Allah ya halice su akai, ka mukaddimatin lil jima,
kaman Allah ya halice su ne akai don gabatar da wa lokacin saduwa. wa man ta'ammala ba'dal hayawanat, duk wanda zai dubi wasu dabbobi ya mayar da hankalinsa wa ma taf'aluhu, sai ya kalli abin da dabbobin suke yi, alamu zalika, zai gane abin da muka faɗa dinnan alamu ne na cewa kaman suna yin gabatarwa ne akan jima'i. Alima zalika, zai san hakan. malam ya ce fa masalan misali alkilab karnuka, walkitat da kuliyoyi kyanwa, wa nahwiha da makamancinsu, tudaibu zukuraha inasaha, mazajen yawanci suna wasa da matan. sai kaga kuliya ya kayar da dan uwansa yana wasa da shi, ya dan cije sa, yayi wannan. Galibi mazan su suke wa matan haka, ko kuma lokacin da aka zo saduwa sai su dinga yin haka. Kare ma zai dan kama ta da hakori, zai dan buge ta da kafa, zai dan daga kafa ya daura mata. Idan kaga haka a lokacin sun fi so su tada sha'awan junansu. malam yace wa nahwiha da makamancin haka, tudaibu zukuraha inasaha qabla ruku'i, kafin su sadu, hatta tasila ila shammil farji wal hasi. wasu dabbobin ma har suna shinshina dubur abin nan farjin matan. sai ka ga rago in yazo sai shinshina farjin tinkiya, akuya in yazo zai shinshina. saboda me? saboda haka din ma yana tayar masa da hankali, akwai wasu abubuwan da suke ji. wala hasihi, wasu kuma su dinga lashewa. wannan duk menene? nau'i ne na wasa da kuma tada hankalin juna. kamar yadda misali idan mijinki ya doki harce ya sa cikin farjinki, dole ki ji wani daɗi, inda yake ba kazama bace, kina wanke jikinki, kina tsafta, ba kya wari. haka ke ma wallahi akwai abin da maza, idan ka tara maza 100 zaka samu 90 duka suna son wannan abin. amma mata in ka tara 100 zaka samu ba za ka samu 50 masu yi ba, kai da wuya ka samu 30. shine me? kama azzakari namiji a sawa baki, ana wasa da shi, ana tsotsa. namiji yana son wannan, amma matan su ba su san hakan ba. to ya kamata ya ke budurwa da amare da amarya sabon shiga gidan miji, ya kamata ku gane da irin wayannan. malin yace wa kathirun min at-tuyuri, yawanci daga cikin tsuntsaye, yarqusu inasuhu raqasatin hassa, matan su din sai kaga suna wani jujjuyawa, suna wani rawa, suna kadawa haka. misali tattabara idan suka zo za su yi sadu da junansu ko suna, sai kaga namijin yana dan zagaya, yana zubar da fiffige, yana kadawa. matar ma haka tana dan yin irin wayannan abubuwan, tana dan zagaya, tana dan crossing. wannan duka nau'i ne na tada juna ta hanyar wasa. li isarati zukuri, malam yace dan su tada hankalin mazajen su. wa hassiha alal wuqa'i, kuma suna kwadaitar da mazajen, mana kaman ku zo ku fada mana, ku zo ku sadu da mu, haka suke fada musu a irin yaren su. wa ahyanan, wani lokacin yakunu raqsu min az-zukur, zaka samu